Sanda, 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 sanda. Sanga wa da ka ka wa me pe ka me man si ra do wa ma ka la ti kuma na di bi shen ten ten san sanda nyong gan di ma man sana wa me pe ka me man si a ga ge ku amma ka na dan ka san wannan ne zan ka na ba ku wannan ta sha ta ki mana subscribing na jin da kuma comment danan ne da zaran mun saki duk wani shirye-shiryen mu da muku alamar sanarwa ba iya shirin din dan sanda ba ma masauran tinafinan kanin baki da za ku ga muna ya bacin kokarin don mu ga dora muku dukkanin wata sanarwan mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment. Sanan ne da zaran mun saki dukkanin wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shiri ba ma har sauran fina-finan kanin duka. Za ku ga muna ƙoƙari muna ɗora muku dukkanin wata sanarwa da muka tabbatar za ta ilmantar, nishaɗantar, ta fadakantar da ku. Mun gode ƙwarai da irin haɗin kan da kuka ba mu. Na fara da kuke na bibiyan mu a koda yaushe. Ci gaba da yin subscribing, liking da kuma comment. Saboda ta nan ne za mu tura muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu za mu kuma sanarwa. Kuma san da yanzu haka an riga da an da hutu. Amma dai za a da tura muku shi nan da ba daɗewa ba a kan tashar da kuke gani kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan shiri. Mun gode. Quite a risky.